a zuwa ƙarshen wannan bidiyo za mu gwada maka yadda za ka kalli wannan film ba tare da kasa passport ko kuma kasa wani makullin sirri ba. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Yau kuma bidiyon da muka kamo ku mun ƙara tsayawa mun zaƙulo muku wani shahararren film mai suna Fuska Uku. Shin kana so ka kalli wannan film ba tare da kasa passport ba ko kuma kasa wani makullin sirri? To ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan film. A zuwa ƙarshen wannan bidiyo za mu gwada maka yadda za ka kalli wannan film ba tare da kasa passport ko kuma kasa wani makullin sirri ba. To da farko dai muna roƙon ku da idan kun yau ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu, kada ka manta da danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da kai da zaran mun ɗora sabuwar doka. Idan zan samu ne kuma ka danna mana liking domin ƙwara mana ƙwarin gwiwa. To da farko kafin ka kalli wannan film din, ka ga nan sama idan da an rubuta India Hausa Fuska Uku na ɗaya da na biyu sabuwar fassara. To wannan rubutun ne kawai zaka danna haka. Kana danna rubutun ka gani nan ƙasa an da an rubuta Fuska Uku na ɗaya da na biyu an rubuta da nan wannan rubutun bule shine kawai zaka danna haka. Kana danna bulen din zai kai ka ne kai tsaye inda zaka kalli film din ba tare da ya tambaye ka passport ko kuma ka sa wani makullin sirri. Da dama suna dora fina-finan India Hausa, to wani bi idan ka shiga cikin YouTube zaka ji an ce sai kun sa passport ko wani abu. To mu kuma mun buɗe wannan channel ne domin mu rika kawo muku fina-finan India Hausa ba tare da kasa passport ko kuma kasa wani abu balantana shi bata maka lokaci. Kun gani kana danna kai tsaye ne zai baka dama kai kalli bidiyon din ko kuma idan kana so ka sauke a wayar ka gani, ko kuma idan kana bukata ka sa shi a Google Drive ɗinka ta yadda zaka kalle shi a can, saboda gobe zai yi tsayawa. Ka gani zan zaɓi email kin da nake so, wannan ne nake bukata. Ka gani zaka iya kallon su ta Google Drive ɗinka kai tsaye ba